Hello? Baby na aiki. Ya gani. Ya za na manta ki kuwa. Ke ce fa barauniyar da ta taba sace min zuciya tak lokaci guda wacce ban taba tunanin zan samu wata yarinya da za ta sace min zuciya tamkar ɗauka haka duka ɗauka ba. Komai ma rayuwata ya danganta da ke. Amma kin san duk duniya ba ni da ƙarya ne. Ya kace min haka a rayuwa nan? Ƙarya ne. Katsalandan a rayuwar nan fa. Ƙarya ne. Da ne mi? Ƙarya ne. Ga yan da ne mi? Ka so sai zuba ƙarya kake yi. Ka gane ai. Ka ce na yi kaza, ka ce na yi kaza, ka duba ainihin labarin ko abin da aka ce. Na rasa mene maka a rayuwar nan. Ka bi ka samun ido. Oke. Yanzu ni ina ɗaya daga cikin ɗan uwanka musulmi. Kana nufin ba zan gaya ma gaskiya ba dangane da yaudaran 'yan mata da kake a cikin garin nan? Dan uwana musulmi sai aka ce ka bi ka takura rayuwata. Wani oke gaskiya takurawa ce kenan? Shi yasa muka shiga halin haulayi halin da muke ciki. Kai bari ka jin gaya ma albishirinka idan baka sani ba yanzu majalisar ɗinkin duniya yanzu na gani a Twitter majalisar ɗinkin duniya ta sanar da cewa kana ɗaya daga cikin makaryata waɗanda suke yaudaran 'yan mata a cikin garin nan. Hello? Baby na yi. Ya gani. Ya za na manta ki kuwa. Kin san babu tamkar ki a sama da zuciya. Ba. Kuma ya kasance ba ki ai ba ni kenan. Kuma yana rayuwa ta tana tafiya ne tare da ke ce annuri na, ke ce farin ciki na, ke ce mai sani nishadi, ke ce mai sani farin ciki. Komai ma rayuwa ta ya danganta da ke. Amma abin kan dan wani laifi bai kamata ki. Labarin ko abin da aka ce. Salamu alaikum. Amu alaikum salam. Yawwa a dogonta. Kaga wannan ga da akan ina waya da suitina. Ina ji ba wani ina saurara. Wai zo ina ce mun makareci ne. Na rasa mene ma a rayuwar ne. Ita ta kula. Ina jin ka. A dogon ja. Imin shiru. Wani ba shiru. Dole kai mun shiru. Ai gaskiya ba za ka gaya mutum gaskiya ba kenan. Duk kai da ce yayi ma wannan ya rarraba. Okay. Ai dole sai ai da shi. Dole sai ai yanzu ba za ka yi gaskiya ba kenan a cikin garin yarinya. Tana rada wa yarinya. Wallahi mun fi so mu dan samu masan danshi saboda ki hadan huta. Duk ba zuga yarinya ake da haka ba ba za mu faɗa ba duk gaskiya ce nan sai mun faɗa Allah. Yaudararka. Taru da wata yarinya ina gaya ma zan baka lambar ta tana mugun cacin yarinya nan. Dan Allah. To shikenan. Sai da kai wallahi. To shikenan. Ayi dai mu gani. Tunda yanzu taru mun zaku. Ayi dai mu gani. Za mu gani.